stillbirth ko kuma yaro ya mutu a cikin cikin mahaifiyar shi. Ana iya samun wannan matsalan mu ga yaro mahaifiya kafin ta haife shi ma sai a ji ya mutu. Ba wani abu bane, ɗaya daga cikin cututtuka da yake kawo ko yake addaban yaron to malaria da uwa ta kamu da shi ne. Domin in muka karanci ko muka tuna abin da duk na faɗa, yana iya cutar da yaron har ma ya kasa samun rayuwa. Idan bai samun ingantaccen jini ko wadataccen jini daga mahaifiya da wannan iska ɗin da abincin da uwa take bai wa yaro a cikin ciki, to lalle kun ga yaro zai iya rasa ransa. Wannan na ɗaya daga cikin illan da malaria take yi. Sannan congenital malaria, ma'ana ana haifo yaro fa da malaria. Yanzu wani zai ce to yanzu ta yaya malaria za a haifo yaro da shi? Ai mun ga alamun da aka ce yaro da uwa fa a jone suke, mabiyan nan shi ya haɗa su. To idan malaria ta yi tsanani a jikin mahaifiya, tana iya haifo yaro da malaria. Kun ga kenan mutuwan yaro da muka ce yana samuwa maybe sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, wata uku bayan haifuwansa ku ji an rasa yaro. Bayan ba a san ma tushen mutuwansa ko asalin cutar da take addabansa malaria ba ce. Haifan da aka yi da shi yana iya sa yaro ya kasa yin rayuwan da ya dace da shi ko kuma ya dinga rayuwa cikin rashin lafiya. Wannan na ɗaya daga cikin illan da malaria take yi wa yaro. Mace-macen yara kafin ma sati biyu, kafin wata ɗaya, akwai yaron da ma zai rasu kafin shekara. Shine infant mortality ko neonatal mortality. Yaron da duk ya mutu daga ranar da aka haife shi zuwa kwana 28 shi ake kira neonatal mortality. Wannan ma an fi samun shi musamman wannan. Sannan yaron da ya mutu daga wannan ranar haihuwar zuwa shekara ɗaya shine za ku ji ana cewa infant mortality. To wannan na ɗaya daga cikin matsaloli da yake addaban yara da kuma zubewan ciki, abortion. Za ku ga mace tana tare da ciki kawai sai ta samu miscarriage. Miscarriage nan yana samuwa a lokacin da mace malaria ya addabe ta. Idan ya addabe ta, ko da ba a yi jinyansa a kan lokaci ba, ko kuma ba a samu ingantaccen magani ba, ko kuma an ma baki maganin baki sha kan lokaci ba. Wasu mata da yawa za ka ga sai an tilasta musu suke shan magani. Idan aka zo an baki magani ki sha sau biyu a rana, safe da yamma, sai a sha na safe bara a sha na yamma ba, ko kuma na sha na kwana ɗaya, na kwana biyu, shikenan na ji sauki sai in bari. To ai ba a kashe ƙwayar cutar ba, za ta dawo, sai mu ga ta ci gaba da addaban mu ba mu sani ba. Daman ciwo idan aka ce an baka magani na kwana biyu, na kwana uku, to in baka sha na adadin wannan kwanakin ba, to yana iya jawo damuwa babba. Sai ciwo ya fara kwanciya, ya kusa dab da ya mutu, ke kuma kin bar shan magani. Daga jin ya lafa kawai ciwo sai ki daina shan magani. Daga jin zazzabi ya dauke sai ki daina shan magani. Wannan na ɗaya daga cikin abin da yake sawa sai ku ga ciwon na jikinmu sai ya jawo mana bari, sai ka ga ciwo ciki ya fita. Wannan na ɗaya daga cikin illan da malaria take kawo wa mata masu juna biyu. To mu duba mu gani me ke jawo mace ta haifi yaro ba tare da yana da kwari ba. Shine causes na low birth weight ne. Wato abu na farko abin da yake jawowa shine matsalan da muka ce malaria da take kama mabiya. Kenan kun ga haifo yaron da ba shi da kwari ya fi samuwa a mace da ta samu juna biyu na farko da juna biyu na biyu, haifuwan farko haifuwa na biyu, ya fi samuwa a wurinsu. To yaya ake a tare wannan? Domin mu sani cewa yadda ake a tare shi shine baiwa mace ingantaccen kulawa. Shi yasa nake yawan cewa ni ma'aikacin asibiti bai kamaci a lokacin da zai gaya wa mace a kula da cin abinci, a kula da wannan, a kula da wancan, yake gaya mata ita kaɗai ba. Ni a kullum ɗalibai na nakan ce a lokacin da duk za ku yi wa mata masu juna biyu magana, ku haɗo da mai gidan, saboda shi ne ke kawo abinci. Don za ka gaji gaya mata, idan ka bata labari in ta je ta gaya masa da zai ɗauki abin serious ba. Sau da yawa wasu mazajen suna da sakaci wajen yin abin da ya dace. Sannan matan ma suna da sakaci wajen kula da kansu a yayin da suke da juna biyu. Malam sau da yawa za ka ga mata, mace tana da an auro ta misali, shekaran farko, shekara na biyu ga ta da juna biyu. Amma babban matsalar shi ne an haɗo ta da wata food plots na kusan 70,000 a gida. Za ka ga wani wasu abubuwa ƙananan kayan kicin, kwano guda ɗaya za ka sayo shi 80,000, amma tana da juna biyu. A yayin da mai gida ba shi da ƙarfin da zai ɗan siyo mata wani ingantaccen wani juice ko maltina a sati sau ɗaya, ba za ta iya kai wannan abun
ta kai wannan abun 70,000 din, in ya so in ma ba ta so ta rabu da shi ta sayo na 30-40 din kuma ta sa shi a cikin akwatin gida na kitchen, ta dan ringa cin ingantaccen abinci saboda lafiyanta da lafiyan yaro. Ba sa mana haka, kaga su ma babu adalci a cikin tafiya. Ga mai gida ba shi da shi, ke baki san ma ke kika fi samun illa din, saboda idan kika samu wannan illan kika bari ya biyo ki, illan ta bibiye ki, wallahi wata idan ta samu hawan jini na farko a cikinta har abada ya bi ta kenan. To kin ga mace kina iya yin duk yanda zaki ki yayi lafiyanki ta yanda zaki bai wa kanki mafita a yayin da mai gida bai kai karfin yin haka ba. In kuma yana da karfin yin haka bai yi ba, kin ga sakamakon jinya da aka ce kina yi wa kanki lokacin da kike da juna biyu, ba addaba, ba fitina, ba fushi, ba wani abu. Baban Samira ka zauna mu dan yi magana. Likita fa ya ce wannan juna biyun idan har ba mu kula da abu kaza da abu kaza da abu kaza ba, yaron mu yana iya fitowa ba kwari. Idan yaro ya fito ba kwari kuma, to gaskiyar magana yana kawo a rasa yaro ba lokacin da ya dace ba. Sai ku ga lokacin da yaro ya kamata an haife shi da kwari, sai a rasa haifansa da kwari. Don haka abinci ingantacce na ɗaya daga cikin mafita wajen kare yaro da haifo shi ba tare da kwari ba. Wannan shine kawai abin da muke magana. Na biyu kuma, yaro ya zamana an kiyayi daga samun juna biyu har zuwa haihuwa, a kiyayi matakan kamuwa da malaria din. Za mu zo mu ba da mafita kenan bayan mun faɗi illan da take yi. Ɗaya daga cikin illolin kenan da muke magana. Na biyu, mafita wa wannan yaro shine a kiyayi samun wannan zazzabin cizon sauro. Akwai hanyoyi da ake faɗa wanda idan muka zo za mu tattauna su. Abu na uku kuma, sauran ƙananan cututtuka na infection, maybe yawan fitsari ko ba haya a banɗakin da bai dace ba, ba tsafta a banɗakin. Kun san mace ta fi kusa da samun ciwo na infection fiye da ɗa namiji. So wannan ma in mutum tana kiyaye, mace tana kiyaye wurin da ake bawali da sauran abubuwan da ya shafi haka, to yana sa mace ba za ta ke kamuwa da ƙananan infection ba ma na malaria kaɗai ba. Dan banɗakin ki in ba shi da ingantaccen tsafta a wurin, to sauran ma na kamuwa, yana samun wuri ya ringa fakewa. Ka shiga banɗaki ya cije ka, ka fito ɗaki ya cije ka, ta yaya malaria ba zai kama ka? Dole zai kama mutum. So da wannan muke nuni da cewa haifo yaro wanda ba shi da kwari ana iya tare shi. Kenan daga zaran naji na samu juna biyu, to mu yi kokari, iya kokari mu ga cewa muna bukatan abinci da zai taimake mu. Ba ki ringa bukatan goruba ba. Tsakani da Allah, ta ina goruba zai amfani yaro anan? Ta ina taura zai amfani yaro? A in bukaci, in ma za ka yi kwaɗayin abinci da zai taimake ka, ya taimaki yaro. Amma sai a ringa kwaɗayin abubuwan da kwata-kwata ba su da alaƙa da abin da ya kamata. So wannan abin da ake bukata kenan, a kiyaye yaro da ya kamata a haife shi da kwari. So menene mafita ga wannan ciwo na malaria ga mace wanda take da juna biyu? Hanyoyi ne guda uku da ake bi. Hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine amfani da sulfadoxine pyrimethamine, that's intermittent preventive treatment, ma'ana wato shan magani na ba wa mace kariya ga ita cutar malaria. Ba ma sai ka kamu za ka sha wannan ba. Idan dai waɗanda suka haifu da yawa za su mana shaida a nan, in suka je antenatal, suka je wannan awudin, ana ba su wasu ƙwayoyin magani guda uku. Haka ne, wannan magunguna ƙwaya uku da ake bai wa mace shine ake kiransa sulfadoxine pyrimethamine, an fi kiransa fansida. Yawanci mun fi saninsa da fansida. To ana ba da shi, an yarje a cikin kulawa da zaki wa kanki, ki je asibiti a baki. Ba ma fa ki je ki saya ba, an fi so ki je wannan wajen awo din, su za su baki, ba ma sai kin tambaye su ba. Wannan idan aka zo aka bai wa mace, aka ce ki ringa sha, idan bayan wata ɗaya wata biyu ne suka baki, ki komo ki zo ki ƙara karɓan wani. Musamman ƙasashen da suka ci gaba kyauta ake ba da shi. Idan mu kuma nan ya ita uwa ƙasa Najeriya, sai mu daure mu yi haƙuri kafin Ubangiji ya kawo mana lokacin da za a ringa ba mu abubuwan kyauta, sai mu ke siya da kuɗin mu ko don lafiyan kanmu. So ana sayan wannan maganin, idan aka je asibiti aka rubuta ma, sai a yi ƙoƙari a saya. An ce bayan wata biyu a daure a ƙara saya, saboda shi yana bai wa mace kariya ne da samun malaria. Ma'ana kafin ki kamu da shi, wannan ƙwayoyin za su zauna na tsawon lokaci da za su bada wa mace mafita wa kamuwa da malaria. So mu sani cewa shi wannan ƙwayoyin maganin, karin wata daga nan lecture din ta je daga nan ta ce kawai ta samu juna biyu ta fara shan sa. A'a, akwai adadin lokuta da ake fara sha. Ba a fara shan shi wannan ma har sai an fara jin motsi.
yaro in bai fara motsi a cikin ki ba a ce ki fara shan wannan maganin ba. Shi yasa idan kina zuwa awu din bayan maybe kin yi wata 3 farko, to a lokacin kin fara zuwa awu. To a cikin wannan wata na 4, wata a sati 16 kenan, wata 4 tana iya yaro ya fara motsi. Ya danganta ga kowace mace da irin yanayinta. To idan kuma wata nata mai dan tsayi ne yana kai sati 20, shine wata 5. To wata 5 din nan a lokacin ne yaro zai fara motsi. Idan muka duba ko da addinin